Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mijin Kawa kashi na 8. Uncle Ismail ya ce, amma me yasa kai haka, mamin ka ce fa? Ya haɗe rai sosai yana bata fuska ce, ni yanzu ban san mamin. She's my wife to be, please. Uncle, I need your help. Daddy na baya understanding dina. Daddy na baya understanding my feelings. Ji ba ta duba feelings nawa. Ya faɗa cikin damuwa da murya mai rauni. Ka aikata babban kuskure a cikin tsarin addininmu na Islama, wanda ya sha bamban da naku addinin na Christianity mabiya Yesu. A tsarin dokokin musulunci, rule and regulations ga duk saurayin da ya aikata fyaɗe, bulala ake masa. Mai aure kuma jefe shi ake. Wannan abin ƙazanta ce mafi muni. Ba zan goyi da bayan haka ba, Abraham. Maminka? Uncle ya faɗa rai ɓace. Abraham was still looking into Uncle eyes. Ya kasa bambance fari da baƙi. Yana son fahimtar mene abin kuskure a tarayya da mace. Ko da yake shi addinin musulunci ya sha bamban da sauran. Komai nasu sai sun kawo hujja. A strong argument. Ya dubi Uncle a lokacin. Ba ka iya gane mai idanun bad boy ke faɗa. Saboda launin da suka sauya a tausashe ya ce. Anan muka tsaya da in ba manta ba yanzu za mu ɗora. Uncle, I just give her a kiss. I little kiss it on her neck. Duk abin da ya faru, it was a mistake. Mistake? Uncle asking her. I am sorry, Uncle. Was the first time today da ya ba wani haƙuri saɓanin ji. Yana mata abu immediately yake cewa sorry malumana. Help. Sai na bincike. Idan ya tabbata dole ka amshi hukuncin Islama. Bi ma'ana bulala. Kuma na kafa maka sharuɗa. Accept already. Uncle ya ce tashi mu je zan kira dokta ya duba ka. Sai a lokacin ƙarfi ya zo masa da ƙyar ya miƙe kansa na juyawa. Cikin gidan shiru kowa ya barci. Uncle ya nuna Abraham wani bedroom. Ya shiga haɗa masa wa mota. Kana ya ɗauko masa wata jallabiya tare da barin bedroom ɗin. A daren Uncle ya kira dokta, kana ya kira Uncle Bello akan yana neman sa gobe by 11 am. Daga nan ya tura Abu message akan umarni yake bashi gobe ya zo yana neman sa. Daga nan kuma sai ya zauna tare da buɗe system nasa ya shiga Gmail ya tura zuwa ga email ɗin gwamna Abu Turab Al-Qasim na sirri ne akan yana buƙatar magana tare da full address da muhimmancinsa wajen malama Majida Abdulaziz Khan. Washe gari Abraham na zaune kocin TV yake daga shi sai recorder da amles mara nauyi waje da haska bakar fatar jikinsa. Gashin kansa sai kamar an gyara shi wanda ya ci kurkuɗe kamar indomi. Duk wajen ciwon a indiresin nasa, idanuwansa wanda suke yawalarsa haka, he is so generous and so romantic. Kana ganin sa kasan bashi da hakuri, zafin rai da taurin kansa, musamman size queen ba komai yake ɗauka ya zuba a brain nasa ba, amma kwakwalwarsa ta kasa manci ranar. Komai ya faru a cikin tsautsayi. Unconscious happiness. It is still fresh in his mind. He remember it every day. Tsaki ya ja. Babu abin da yake so yanzu kamar barasa. Ita ce kawai za ta ɗauke masa nauyin zuciyarsa. Jawata ne ya shigo hannunsa zube a cikin aljihu. Sai sona da ke bayansa tana cewa. Ya Jawad kafiyar ruwa. Wallahi ko matar ka sai ta yi da gaske za ta ci kuɗinka. Ya Jawad kafiyar ruwa. Wallahi ko matar ka sai ta yi da gaske za ta ci kuɗinka. Ni mamaki in matan da suke nace maka ma nake. Tunda ba komai za su samu ba. Jawad ya murmushi yana zama kusa da Abraham ya ce, yarinya ai mu akwai kalaman soyayya. Mun san ta kan mace da kalma ɗaya nake mata da sace zuciya. Kuɗi kuma ya abba na zuba miki account. Sona ta ce, ni dai ba haka bros ke ba sisters nasu ba. Ba zan goyi bayan barnatar da kuɗi ba, bayan ba ku san ciwon su ba. To dan Allah ka bani just 50k. Yarinya ko kwandala na aure nake tarawa. Ta kumbura fuska duk abin da suke Abraham na jin su. Ya Abraham, kai ba ne. Ya bude idanuwansa ya kalli Sona. Kallon ɗaya kafin ya lamshe idanu ya ce nawa 50k. Don ta buga tsalle ta ce yes thank you ya Abraham. Jawar ya kalli Abraham sosai ce ni ma ya Abraham ka bani nasiniyuka. Abraham ya watsa masa harara ya ce bana ƙarawa mai. Ya shiru yana zaro idanu alamar bai san ƙarshen karin maganar ba. Jawar ya buga dariya ya ce ba a ƙara mai ƙarfi an ji Hausa fa. Wai bayan kayi hijira garin Katsina ka je ka koyo mana Hausa? Mene ga Hausa? Sometimes there is difficulty in pronouncing some words. Ni dai a bani kuɗin. Ya juya ya kalle ta ya shiru. Sai kuma ya miƙe yana riƙe kansa. He's trying to recovering something. Kallonsa suke gaba ɗaya ya yi ta zaga ɗakin. Ya haɗa zufa sosai idanunsa suka yi jazar da sauri ya ce Joshua. Ya ƙara yin shiru for some seconds kana ya ce call this phone. Sona ta ɗauki wayarta ya shiga faɗa cikin saurin in a low voice. Yana gaba faɗa ta danna call. Ringin ɗin farko Joshua ya ɗauka yana faɗin hey who's on the line. Sona ta miƙa Abraham waya. Ya amsa tare da sanya handsfree saboda yanayinsa ya fara juyewa. Joshua ya ta magana shiru can Abraham ya ce gang bad boy. Joshua ya faɗa miƙiya da sauri yana cewa bad boy where are you? Gang team need you.
ka haɗa mini gang team right now. Ya fesar da numfashi cikin murya mai sanyi ce, I will send you account number, ka yi dropping 500 ke ciki. Daga nan yare suka sauya, kana ya kashe wayar ya ce suna ta tura account number. Daga nan kuma ya fara losing mind. Uncle Ismail ya kalli Abraham ya ce go and change your address before and let's talk. Abraham ya dai kalli Uncle bai fiye gane wasu kalaman ba ya ce faɗa min duk abin da ya faru a can gidan His Excellency. Ran Abraham ya ɓaci ya ji tamkar yanzu abin ke faruwa. In brief ya faɗa wa Uncle Ismail everything. Ya jinjina kai ya ce ina son ka saurara, ba zan wa Majida dole ta soka ko ta aure ka ba, kuma ina bayan ta yi maka hukunci daidai da laifinka. No please uncle, I will die idan ba malama na. Ka san mene matsalar ka ta farko? Kai ba musulmi ba, ga tim na yan iska, ga shan barasa, babu halarci a aurenka da Majida, amma I will advise you, duk da cewa akwai wahala ta samun haɗin kanta, ka zama mutumin kwarai kuma ka zauna a gidana har sai lokacin da na amince da yaruwarka. Kai Kiristan ita musulma, kuma babbar malama wacce ta girme maka da baka zaratan shekaru 15 Abraham, ta raine ka ta ci kashi da fitsarinka, akwai girma, akwai nauyi, ko da ya ce kai musulmi ne. Madina na da isa ta kame kai ba ta ɗaukar raini, babu shakka ko auren akai za ta raina ka. Abraham ya ce raini? A saboda ba zan iya bata ciki ba? Ina da isasshiyar lafiya, in ma yara 100 zan bata cikin dare ɗaya. Stop it! What nonsense, ni wani mahaifin Majida kake faɗawa haka ba kunya? To ɗabi'ata da ta Majida da ta addinin musulunci ta sha bamban da taku. Akwai alkunya tsakanin surukai. Menene surukai uncle? Shi Abraham bai ɗauka laifiye ba, ya kuma kasa gane menene kuskure a cikin maganarsa. Ya rusuna cikin raunatacciyar murya ya ce I'm sorry, amma menene yasa za ta raina ni? Wallahi kullum zan iya bata ciki. Get out Abraham Daniel David, out, tunda ba za ka nutsu ba. Ka yafe, forgive me please. Zan zama musulmi, ka taimaka. Uncle Ismail ya ce mene ya ja ra'ayinka bayan iyayenka ba su so? Shine first and simple way da zai mallaki mini malamana. Uncle ya girgiza kai ya ce ka fara tsarkake niyyarka, ba a taɓa musulunta saboda wani dalili ko neman yarda. Ka musulunta saboda ka yarda addinin musulunci shine addini na gaskiya. Ka musulunta saboda ka yarda da Allah da manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da su babu abokin tarayya. Amince littafin Injila, ka ɗauki Alƙur'ani da hannu biyu. Ka fara nutsuwa, ka san mene yasa kake son musuluncin yanzu, ka je ka shirya, kuma babu kai babu yau Maji da magana, balle uzura mata ko kai hannu zuwa jikinta, yadda ta ce ka bar ta tsane ka to ka bar ta, ka kaurace wa gananta, yanzu ne za ka yi fada, fight for your love, ka je mata da bazata ta sabon sauyin da kai, ka zama tsarkakakke. Abraham ya shiru yana tunanta ina zai iya all this, ba zai iya hada waje da Maji da ba tare da ya taba ta ba. Ya miƙe tare da shigiya bedroom. Babban falon a cike yake, Uncle Ismail, Uncle Bello, Abu, Mami. Gefe guda kuma barista Aliyu Sufiyan Alhassan ne zaune cikin wani lallausan yadi, sai Hajiya da Fafa, iyayen zaki. Daga ɗaya ɓangaren masu garin ne baki ɗaya, gwamna Abu Turab Alkasim da mama, sai Hasinatu wacce ta ƙaraso. Abu Turab cikin wata dakakkiyar shadda faratas, sai ɗaukan idanu take, ɗinkin jamfa da babbar riga. He was swallowing anger na jin me ke faruwa. Daga tsakiyar malama Maje da ce zaune cikin wata blue black ɗin a baya mai kyau, ta yi rolling kanta, gefen fuskar ta rufe, hannunta riƙe da Khalil. A ina take zaune take jiyo kamshin fafam ɗin da har abada ba za ta mance ba. Abinda bata sani ba dab da ita, Oga Abraham Daniel David ne zaune cikin wani milik ɗin boil mai manyan zane, ana iya hango fafaɗan ƙirjinsa mai ɗauke da zanen tatu. Gashin kansa kwanciyar luf yana ƙyalli, sai zabga kamshin Marikiya da Victorious yake, idanunsa kafa a kanta babu ko kiftawa. Uncle Ismail ya sallama kana ya sa aka yi addu'a ya gyara zama ya ce, bincike da result ya tabbatar Khalil jinin Abraham ne. A kusan tare gwamna Abu Turab da Barista Aliyu suka ce, ƙarya yake ɗana ne. Abraham ya limshe idanunsa ya buɗe ya ce, babu mai zarar yi ma ji ciki kaf cikinku. I'm lucky, ni mai sa'a ne. Duk suka kalli Abraham, Abu kuma ji yayi kamar ya shaƙe yaron. Ba musu za ku yi nan ba, kuna son rusa mini yar fahimtar da nayi. His Excellency, Barista Abraham na yarda duk kuna son Majida. Shawara ɗaya zan baku, Majida ba budurwa bace, kaddara ta faɗa mata ne. Zaki ya ce zan zauna da ita haka. Uncle ya girgiza kai ya ce ku yi faɗa na samun soyar Majida. Zan ga waye mijin Majida, zan ga mai zarar sace zuciyarta. Dare na Abraham ne, ban san ya aka samu cikin ba, wanda gaba ɗaya yanzu Abraham zai ba mu labari, a nan za mu tabbatar da gaskiyar shi. Idan tana da burin dawowa gidana, to ta ɗauki shegen yaron nan mai gadon tsiya wanda ya zo daga zanta zuwa gidan marayu ta kai shi can, kuma ki zaɓi Abu Turab matsayin mijinki shine ya dace da ke. Lokaci guda Majida da Abraham da Aliyu suka kalli Abu, banda Abu Turab da ya sauke wata ɓoyayyar rajiyar zuciya. Abu gidan marayu? Ni na haife shi, ina raye, kuma zan kai shi gidan marayu? Idan kin yarda ni ne ubanki, ni ke da haƙin zaɓa miki miji.
ta runtse idanunta zuciya tana bugawa bata san lokacin da ta ce na amince abu albarka ka nake nema. Idanun Abraham kamar za su faɗo. Yo Allah kyawun ruwa ne ni kuma na ci gaba da tarayya da ke kina haifar shegu. Ba zan bar ki zauna lafiya da wanda kika aura ba. Kai masa banza. Abu ya kalla Abu Turab ya ce idan ka shirya ka kawo sadaki yanzu a daura aurenka ka tafi da matarka. Abu Turab ya ce a shirye nake abu. Majida na zaune ta ji an daga ta cak tare da yin sama da ita har jaririn hannunta. Kafin kowa yunkura Abraham ya yi waje da Majida yana zuwa saka ki ya buɗe kofar mota ya cilla Majida ciki idanun rufe kwakwalwar taɓin hankalin na motsawa. Kai mahaukaci ne? Ya dube ta yana sunkuya dab da ita ya zura mata seatbelt ya daura kansa. A karo na biyu ta sake cewa kai mahaukaci ne? Ya bude ido ya ce I don't know amma yau zan iya bambancewa ne mahaukaci ne or not domin a yau zan ƙara baki wani cikin na kwanta da ke a karo na biyu. Dama wancan aya bin drug ban sanya kike ba wannan shine aikin hankali na wani zan yi na hauka ya fi wannan. Zan yi tsayawa tsakiyar titi babbar mota ta bi ta kanmu me you and our son duk mu mutu. Majida ta rinsa idanu da ta san tabbas zai aikata. Da gudu barista ya fito Abu Turab na mara masa baya. Suna fitowa motar Abraham Daniel David na fitowa daga cikin gidan da gudu. Cikin sauri barista Aliyu Zaki ya shiga mota tare da bin bayan Abraham. His Excellency Abu Turab ma ya shiga zagayawa wajen yana sauke numfashi a walajiri na neman ɗaukansa. Ganin yadda yake shirin rasa jiddo a lokaci na biyu. Al'amarin na neman zame masa tamkar ta liko ta koma ne. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Wanda ba shi da maraba da inuwar giginya na nesa kasha daɗi ya fesar da numfashi tare da juya ya kalli Uncle Ismail wanda ya fito tare da tsayawa a harabar gidan nasa. Gaba ɗaya ya shanye mamakin da Abraham ya shayar da shi ta hanyar zuba bakin gate idanu a tunaninsu ko Abraham zai dawo da malama Majida amma zaton shi ya saba tunaninsa. Uncle a ɗaura auren kawai. Uncle Ismail ya dubi His Excellency duba na tsanaki. Matsayin auren fa. His Excellency ya ce zan sanya a rufe kowace tashar mota da ta jirgin ƙasa zuwa na sama da na ruwa. Zan zuba jami'an tsaro a kama shi zuwa gidan yari ita kuma sai a kai mini ita gidana. Kada ka tsawwala gaggawa aikin shaidan ne Your Excellency. Ya ƙara girgiza kai ya ci gaba. Mace da ba auren sadaka za mu yi mata ba. Tana da daraja sosai. Kaddara ce kawai ta faɗa mata. Yadda aka juya mata baya ni ba zan bari ba. Cikin girmamawa His Excellency Abu Turab ya dubi Uncle Ismail kamar zai rusuna ya ce afuwan bana nufin haka ka fahimce ni. Ka dubi halin da nake ciki Uncle. Mahaifin Aliyu Sufyan ya nufasa ce ita mace allura ce a cikin roba mai rabo ka ɗauka. Ina tunanin a bar maganar zuwa sanda wannan ɗin zai dawo da ita. Mahaukaci ne fa zai iya aikata abin da ya furta cewar Abu Turab. Murmushi kawai Uncle Bello ya domin ya fahimci wutar son Majida a cikin idanun His Excellency. Sun sha bamban da Abraham shi ya fi da yake nuna maitar shi wanda yake sawa hai tunanin jikin Majida da kenta ke fuskar shi tare da ingiza shi zuwa tubalin da ba shi kenan ba. Shiru ya biyo bayan maganar tasu kowane akwai abin da yake sakawa ran shi. Abu Turab ya kasa jurewa hankalinsa yana can kan jiddo. Zuciya ke raya masa yanzu ga can dan iskan yaron can mai idanu a tsakiyar kai yana mata tijara da keta mata haddi. Ya samu damar da shi baya tunanin zai samu musamman da bai hango soyar shi a zuciyar malama Majida ba. No, I cannot take it. Me za ka yi? In ji Uncle Ismail. Zan nuna masa ni ke mulkar shi. Zan yi amfani da karfin iko da manta waye ne. Na ajiye matsayina akan samun malama Majida amma wani na can da ita. Ba sai cutar da ita ba cewar Uncle Ismail. Zai aikata abin da ya ce ai mahaukaci ne. Depression ne ba su da maraba. Abin da ke gidan ƙaura shine ya goje. Ka bani dama ka kuma share mini fage. Sai a lokacin Hasinatu ta yi murmushi mai ciwo ta ce abin mamaki baya karewa. Abin mamaki baya karewa raƙumin dawa ya gana gida. Ko a labaran hikaya da fim da littattafan Hausa ban taɓa ji ko ganin yadda ake rurumar auren mace mara tsafta wacce ta haihu ba aure ba sai yanzu. Daga mama har Abu Turab kallon Hasinatu suke. Yes, duk soyayya ta rufe ku. Kun makance kun kasa ganin gaskiya na tabbatar da a hayyacin ku kuke ko da kuɗi aka haɗa ku ba za ku taɓa sha'awar aurenta ba. To yanzu ba ku da maraba da wanda suke turo ta faɗa rai ɓaci domin har ranta ba ta ƙaunar auren Abu Turab da Majida. Ta yi ƙwafa ta ce abin da sake an bawa mai kaza kai. Sona da ke tsaye ta rike ƙugu ta ce abin nema ya samu matar ɗin doka ta haifi ɓarawo. Kada dai ki ce halin dangin miji ne ya motsa miki. Kamar Sona na karanta zuciya Hasinatu ba ta da burin da ya shige irin Abu Turab ya aure yar uwar shi Intisar da gyara tsayawa tana kallon Sona ta ce aikin banza talaka ya girma sarki. Ina abin yake ai da tsohuwar zuma ake magana. Hankaka mai da dan wani naka. Na aza ciwar kanki kike farauta to aike kin yi kaɗan kuma an taji da dashen halla ce. Barocin kan dutse bai fito ba sai da ya shirya kuma kaddara bata bar kan kowa ba har huci Sona take don masifa ta ƙara watsawa sai na harara ta ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka kin yi kaɗan a wannan wasan kina iya koma ki samo nagartattun 'yan wasa sai a fafata kuma stop it Uncle Bello ya faɗa yana nuna Sona hanyar shiga cikin gida ya ce yarfan za'uwar magana baki ɗauka a ƙasa ba murmushi kawai Uncle Ismail ya domin surutun yar tashi a yau rana
Almustapha shi ma ya ji daɗin bayanin Hasinatu. Ubangiji ya sa Aliyu Zaki ba sai taɓa samun malama maje da ba har abada. Musti ya kaɗa baki ya ce, idan ka ga kare yana son sana takalmi ɗauka zai, babu rami mai ya kawo rami Allah da ya kyauta. Hajiya ta watsa masa harara. Duk abin da ake Abba yana ciki bai fito ba. Bakin ciki kamar zuciyarsa za ta fito. Wayau yar shi ce ta lalace haka? Take kokarin lalata masa family. Ganin yadda duk aka yi shiru kowa yana jimanta al'amarin a ran shi. Uncle Bello ya ce ina tunanin mu bar wannan maganar. Za mu ƙara zama idan kuma ya daidaita. Ba zai dawo da ita ba fa. Cewar Abu Turab. Uncle Ismail ya ce zai dawo da ita. Da hannun da ya ɗauke ta ko. Ka san cewa wacce ta haife ka ba za ta cutar da kai ba, to Abraham ba zai taɓa iya cutar da maminsa ba. His Excellency ya dubi Uncle Ismail ganin kamar shine babba kuma waliyin malama Majida ya ce, ka bani dama, ka yi mini alfarma a ɗaura auren nan. Daga bakin kofa Abu da ke fito ya ce, ni na ce ka auri Majida kuma yanzu na ce kada ka aure ta domin za ta ɓata maka iri kuma san bata dace da kai ba. Abu Turab ya ce, don't say that Abba. Don't say that Abba. Don't say that. Don't say that Abu. Ka yi mata uzuri kuma kai ma ka san alkhairi ce ita a gare ni. Murmushi kawai Abu ya kana ya ce, Allah ya taimaka ko mene ya faru ka kuka da kanka. Yana faɗin hakan ya nufi motarsa. Mami na bin bayansa suka shige ya ja ya rufe. Uncle ganin Abu Turab ya kafe ya ce, ka je zuwa dare sai ka zo mi magana. Thank you. It is my pleasure, Your Excellency. Sauka lafiya. Hasinatu kamar zuciyarta ta yi bindiga haka ta shige fo da nufi mota. Shi ma motar shi ya shiga ɗaya daga cikin motocin nasa. Chevrolet Silverado ash color da ke tafiyar sirri ce ya sa baya buƙatar motar gidan gwamnati hatta fiye ɗinsa Hamad bai taho da shi ba. Hajiya da Fafa tare da Almustapha suka tafi suma gidan ya rage daga Gidan ya rage daga Uncle Ismail sai Uncle Bello da yaran da suke cikin gida. Sosai Abraham ya take giyar motar gudu yake ba tare da ganin abin da yake gabansa ba. Idanunsa sun yi jazur ta jikin madubin motar. Ta jikin madubin motar ya hango Aliyu da ke biye da su ya cije lebe yana girgiza kai a fili ya ce, Fuck you, zan kashe ka. Ya ƙara sanya giyar motar shi ma Aliyu ya ƙara gudu. Cikin sauri Abraham ya rubas kamar zai tsaya. Hakan ya sanya motar shi ta dake ta Aliyu ya ƙara yin baya da motar ta sake hankaɗe ta. Ya sake hankaɗe ta Aliyu kamar za ta kifa. Duk yadda ta so share shi ta kame kanta ta kasa ganin daga sake son kai yake son yayi akan idanunta a gabanta. Me ke damunka? Za ka kashe shi ne? And so what? Ya faɗa yana kallonta sosai ta yi mamakin ganin yadda idanunsa suka yi. Bata taɓa ganin hakan ba sai ranar da ya haura cikin gidansu kowa na barci. Gudu yake sosai tuni ya hankaɗe motar Aliyu. Ta firgita ba kaɗan ba ji take ba ɗan da take ji. Ta firgita ba kaɗan ba. Ita ɗanta kawai take ji ta runtsa idanunta cikin wata kalan murya ta ce stop the car right there. Yi mata banza. Hannu ɗaya ya sanya ya ɓalle botul na rigar jikinsa da ta yi masa nauyi. Bai saba saka kaya irin haka ba. Yana cire riga ya cilla ta gidan baya. Ya rage sai singilat fara rabin babbaɗan kirjinsa a buɗe. Ga bras ɗin shi kamar wata mace. Jikinsa duk a murmurɗe. Naman da ke hamsu ɗin shi sai rawa yake ya ce. Sai rawa suke. Naman da ke hamsu ɗin shi sai rawa yake. Ya kai giyar mota ƙarshe. Stop ka saurara. Ya fanza da ita domin ya fara losing mind ɗinsa. Da ƙarfi tana ƙanƙame da jikinsa. Da ƙarfi tana ƙanƙama jikinta ganin sun nufi wani rami ta ce don't listen to me little. Chuck ya tsayar da motar dab da ramin tare da kifa kansa akan stiyarin motar. Ya shiga fitar da numfashi mai zafi yana dafa kansa da yake jin kamar zai rabe gida biyu. To masu sauraro bara mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu za mu dawo. Sai idan Allah ya kai mu za mu daura daga inda muka tsaya. Mun gode. Ko dai muna mai roƙon dai a ci gaba da kasancewa da mu bakin fuska a danna mana subscribing. Sannan a danna lakin share da latsa ƙararrawar sanarwa a cikin wannan tashar da muke nishaɗantar da ku. Mun gode.